Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana ATIKU Habibu wanda aka fi sani da ATIKU mai yan kunne. Ina taya al'umma musulmin duniya na murnar zagayowar sabuwar shekara. Allah sada mu da alkhairan da ke cikinta da alkhairan da ke tare da ita. Allah tun kuɗi mana sharrin sa da sharrin da ke tare da ita. Sannan kuma kar ku manta adireshi na yana nan a garin JIBIA, unguwar Sabon Gari, JIBIA Local Government, Katsina State. Lambar waya ta ita ce 07035066020 ko kuma 08022626618. Muna da kayan kwalliya na zamani daban-daban, abin da ya shafi kayan kwalliya na mata, kayan gyaran fata, gyaran jiki, kayan make-up na zamani. Sannan muna da kayayyaki na gyaran fata, wato abin da ya shafi humra, dilka, kwalakta, turaren wuta tare da